tarwa masu sauraro waƙoƙi, kuma idan dai ma mutane suna bibiyar kafar yaɗa labarai za su ji cewa a cikin waƙoƙin da suka samu shahara a cikin shekarar ta gabata ta shekarar ta 2021 akwai waƙar sa wadda ake cewa Baba a yi mini aure, tana cikin waƙoƙin da suka samu shahara a cikin waƙoƙin wato Hausa. Duk inda ake sauraron waƙoƙin Hausa dai waƙar sana cikin waƙoƙin da suka shahara. To a wata MG Boy ya iso jihar Sokoto inda zai gabatar da shirye-shirye, wato zai ƙawatar da masu sonsa masoyansa da irin yadda ya saba ƙawatar da su suna saurarensa. To yau za su gan shi a fili a nan jihar Sokoto a filin Sukuwa gidan Dambe inda zai gabatar da wasarsa da ƙarfe 9 na daren yau, kuma ma gobe zai gabatar da wasarsa. To kada dai ku bari a baku labari, kada ki bari a baki labari, kada ka bari, kada ku bari ku zo domin ganin masoyinku yana maraba da ku. Muna godiya sai kun zo. Allah ta san menene?